Assalamu alaikum. Me shayi? Ya daura min domi wanda Allah. Daura min domi guda ɗaya yanzu ina zuwa. Yanzu daura min. Yawa ina zuwa. Assalamu alaikum. Alan gudu akwai indomi nan kuwa? Idi a dora. Ba wannan wani wanda muka wancan fa na waye. Wanda tori sore. Sai ga Allah wani soja da Allah ka bani indomi mallan da Allah. Buɗe da Allah ka bani dan yazo ya baka. Wani bari yazo a ba mun yi ma acto ne mai zaman kai. Assalamu alaikum. Bros, bismillah ba. Wannan abun na kake ma da bai san ka zai ba. Wai na siyo abun nan ne wai nan soja. Sojan banza. Sojan banza sai kanshi ne. Bishayya, ka soke mu. Ka soke yin domin kawai wato ne ruwa ce kawai a bashi ita Waye? soja waye. Wai ne zan mun da me dauka? Ka can yana cin ino. Kai. Kai wani sanan mun don ka dauka ci. Baka da kai ne. Sa so sa. So sa.